Jama'a assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. A bidiyon da ya gabata mun yi bayani akan yadda ake buɗe demo account akan wannan broker mai suna EXCO broker. So account ɗinmu ya buɗu kuma mun nuna yadda ake login daga ainihin email ɗin da suka tura mana account ɗinka zuwa ainihin wannan MetaTrader 4 ɗin naka. So a wannan bidiyon insha Allah kusan shine darasi na farko mun shiga gundarin aikin gadan-gadan saboda yanzu za mu nuna yadda za ka yi setting ɗin ainihin ita wannan MetaTrader 4 ɗin naka zuwa appearance ɗin da kake bukata ko in ce ainihin zuwa view ɗin da kake bukata. Kamar yadda kuke gani cewa wannan view ɗin black ne sannan ga wani layi da kuke gani sannan candle ɗin za ku ga green and white ne. To in Allah ya yarda yanzu zan bi ku daki-daki yadda za mu seta wannan interface ɗin zuwa view ɗin da zai ba mu dama mu samu abin da za mu yi insha Allah. Kafin mu shiga darasin kai tsaye na gaya muku wannan bidiyo yana zuwa ƙarƙashin wannan broker mai suna EXCO broker wanda za ka iya buɗe account da ka ga dama a cikin step uku. Na farko za ka iya fara trading da su a ƙarƙashin wannan MetaTrader ɗin. Live account ne ko demo account sannan kana da leverage kala-kala wanda komai sun riga sun yi providing insha Allah. So wannan shine broker da ake kira EXCO wanda akwai link a description idan kana so ka jarraba ko ka gwada ka fara trading da su insha Allah. Idan za ka buɗe live account ko demo account akwai link na ajiye a description wanda shi za ka danna zai kawo ka direct inda za ka fara buɗawa. So kai tsaye yanzu bari mu koma kan bidiyon mu. Za mu koma kan bidiyon mu ci gaba da abin da ya kamata. Kamar yadda kuke gani mun yi bayani cewa duk da bidiyon ba na so ya tsayi bidiyo ne na ɗan ƙanƙanin lokaci domin a gane kuma a je a yi practicing wanda duk wanda bai gane yadda zai yi wannan amfani da wannan MetaTrader ɗin 4 ɗin ba wanda da ita muke amfani mu yi trading da wannan broker a cikin wannan. Mun ga yadda ake saitawa idan baka gane ba ka koma darasi na farko a wannan playlist ɗin gashi nan a sama na ajiye shi a card za ka gan shi sai ka koma ka kalla. So za ka shigo nan gurin ga wani guri da aka sa dot guda uku za ka zo ka danna idan za ka seta ainihin za ka seta wannan appearance na ainihin dashboard ɗin na ko kuma a ce na screen ɗinka. Kana taɓawa zai nuna maka cewa wannan training account ne demo account. So ba za ka shiga trade ba za ka shiga mailbox ba ruwanka da calendar trader community nan gurin da aka sa setup setting nan za ka zo ka danna. Kana zuwa ka danna settings abinda kawai za ka zo gurin da aka ce za ka zo gurin da aka ce customize color scheme. Wannan customize color scheme ɗin shi za ka taɓa. Kana taɓawa zai kawo maka sai ka danna da ka danna zai kawo maka arrangement nasu wa'annan color schemes ɗin gasu nan kamar yadda kuke gani. So by default za ku ga cewa ni setups ɗina yana kan green and black ne. So yanzu wannan layi na tsaye-tsayen da muke gani na kan screen ɗina shine wannan gurin da aka ce green. So amma yanzu abin da zan mayar da shi akan black on white. Zan mayar da shi black on white. So foreground ɗina gefe kenan rubutun gefe wannan shine black, green line ɗina shine wannan. So zan mayar da shi ainihin white domin ya ɓace gaba ɗaya. Idan na mayar da shi white zai ɓace sannan sai ainihin akwai abin da ake kira bar up ma'ana candle ɗin da yake nuna buying. A nan EXCO suna amfani da black ne. So bar down kuma candle ɗin da yake nuna selling ko ina mafi yawanci mun san cewa red ne. So don haka gashi za mu danna red sannan bull candle ɗinmu ma'ana candle ɗinmu na buying still za mu mayar da shi black. Sannan bears candle ma'ana shine candle ɗin da yake nuna selling kenan shi ma za mu mayar da shi red kamar yadda muka ɗora wancan za mu zaɓi wannan kala za mu mayar da shi red. Sannan sai chart line ɗinmu. So chart line tun da ainihin black background muke amfani da shi so za mu mayar da shi white kenan. So don haka volume za mu cire ta mu sa white ba ma buƙatar volume. Bid da ask duk za mu rabu da su. Stop loss da take profit za mu rabu da su gaba ɗaya domin su dinga appearing haka. So bayan ka gama saita wannan za ka zo gurin nan da aka ce done sai ka danna done. Kana danna done sai mu koma mu ga ya appearance ɗin channel ɗinmu ya koma sai mu dawo nan. So kun ga yanzu ga yanda ainihin candle ɗinmu ya koma. So mun tashi daga wannan red ɗin mun koma abin da ake kira wannan ya koma black white ko in ce red and black on white. So wannan shine ainihin foreground ɗinmu da muke kira.
wannan shine background ɗinmu, sannan wannan shine ainihin foreground na gefe, sannan kuma wannan su ne candle ɗin. Duk inda kaga wannan jan candle ɗin yana nuna maka selling ake, idan kaga baƙin candle yana nuna maka buy. Sannan mun yi ƙoƙari ne domin mu ɗauki kalar da shi wannan broker yake tafiya da shi domin ganewa, ma'ana kamar yadda kuke gani za ku ga suna amfani da black and red ne mostly a abubuwansu. So wannan shine yanda za ka saita ita wannan candles ɗin naka kuma ya tafi daidai da komai. A darasi na gaba insha Allahu, saboda wannan abun ka je ka gwada kai practice ka jona komai da komai, candle ɗinka ya canja daga wancan view ɗin zuwa wannan view ɗin, daga wancan view ɗin zuwa wannan view ɗin, daga wannan view ɗin gashi nan a gefe zuwa wannan view ɗin wannan jan kamar yadda kuke gani insha Allahu. So wannan shine yanda ake saita candle ɗinka ya koma zuwa ainihin setup na ainihin wannan broker mai suna EXCO, kuma shine darasi na farko a MetaTrader 4. A darasi na biyu insha Allahu zan nuna mana yanda ake yin ragowar setups ɗin, tunda wannan series ne na duk amfani da ita wannan trader EXCO ko in ce wannan MetaTrader, wanda in dai ka tsaya ka kalla baka buƙatar wani kuma wani guidance ko wani bayani akan shi ainihin wani abu da zaka zo ka yi ko amfani da ita wannan MetaTrader ɗin ko wasu abubuwa da waye. In dai ka tsaya ka bi wannan series ɗin insha Allahu za ka gane komai da komai yadda dakin sun yake. So yanzu mun samu biyu na EXCO, bidiyo na gaba za mu je har gurin da za mu yi amfani da dukkan wasu abubuwa da muke buƙatar sani akan wannan ita MetaTrader 4 ɗin kafin mu shiga trading da ita gadan-gadan, da yadda za mu sa color, da yadda za mu yi appearing, da yadda za mu yi komai, har mu zama mu je kan yadda za mu dinga taking trading da kanmu tare da wannan. Kar ku manta wannan bidiyo ya zo daga EXCO Trader broker ne wanda muke amfani da shi wajen yin trading demo ko live account, kuma ku sani cewa broker ne wanda yake da inganci, wanda insha Allahu idan ka buɗe ka fara aiki da su za ka ga abubuwan da ake faɗa insha Allah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.